a kai auta ne fa a kai kai wallahi auta kai auta Allah bai ya gajiya ya aiki ya gida ya jama'a lafiya lau ya sabgogi ashe zan ganka ya lamura Allah ya to ga zahiri wallahi auta ne baka yadda ba na yadda wallahi to ya ake ciki akwai wani abu ne auta ina ganin kafin wallahi a waka a waka yau ummi a rai kike a kullum a wakan ma ka iya wallahi a gaskiya auta na ji daɗin ganin ka wallahi na gode kana ji auta daga kawo nake wallahi banda na moto nan da ya kawo Kaduna wallahi banda na moto wallahi ko 150 ne ka ban ƙara kuma gashi ka zo wallahi daidai lokacin mulkin nan na Tinubu sai a hankali gari ka da wuta ba kowa da kowa ne ba auta kai ba dan waka bane a to waka ne ba dan waka in wuce kenan da yake ka san ba mu rike cash ne zai dai banki kuma ga ba za ka zo kana transfer wata 150 amma dai ni wai kawai dai tun da mun ga juna mun gaisa ina ji daɗi kai ma kuma ka ji daɗi ban karya ba wallahi